sai kuma ya aka yi ka wani biyo ni. Ka manta yana Aliyu da ka kashe. Duk wani abu da na rasa babu wanda isa ya same shi. Kafin ne jana'izar ta duk sai na kashe ku wallahi. Har ya kashe ƙaramin ɗan lawa ha. Ana ita fulahira kawo in fanka kai ka ci gaba da rayuwa a doron ƙasa ƙarya kake wallahi yau za ka mutu. Kai aka fito ta ina ka biyo bai ganka ba. Ya ganni. Kuma ya kyale ka? Ya zai kyale ni rike ne yayi. Na saka. Ne asuba an cin sana raga je shi. Baka da ko baki. Daga kuma su da raye. Haka kaddara ta zo ko da su ba su kashe ni ba zan wuce wa adon kwanakin da mahalicci ya rubuto min ba. Idan kika yi kuka lalle ruhina ba zai samu salama ba. Ki mun addu'a. Tafi baka babara dan Allah dan annabi kan ku tafi da shi ku yi hakuri ku. Wannan abin da ya same shi kamar wani abu ne da ya kama da kankarar zunubi akan abubuwan da ya aikata. Kada ka bari su raba ni da kai, ba zan iya rayuwa a duniyar nan ba tare da kai ba sanda. Ku tafi da mu tare ku kashe mu tare.